Barka kai. An kawo mun ƙara kawo baka wa manoma taki. Sai wanda suke Abuja, haka ne? Manomi ne ko Abuja yake ko a ƙasa yake. Ai maza ma suna so masu tallafi ko da na kuɗi ne. Ba a bada kuɗin. To saboda mi? In aka bada kuɗin musa amari za a je a yi. Wallahi kananan yara sun san zafin nema na rantse. A dai duba baba Buhari. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Shi yasa muka samu matsala. Okay, to alƙawarin mi ka ɗauka? Alƙawarin da muka yi cewa ba za mu ci amana ba, ba za mu ga wasu sun ci amana mu kyale su ba, a kan shi muke har yanzu. Amma tilasta wa talaka kuka idan su zaɓe ku. Ba wanda aka tilasta mawa yayi. Ashe kai munafikin Allah ta'ala ne kai baka jin. Wani so ya ɓarayin gwamnati. Da ministoci da kuma ma'aikatansu. Kun ji ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya talakawa suna shan ya kamata a sasanta. Suna so a sasunta sai a sasunta. In ba su so a sasunta kuma bismillah. Idan ba a sasanta ba sai shi komai zai dawo daidai. Babu Buhari. Wataƙila nan da shekara 30 kana Najeriya. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.